abokina ni yin wani kashi kai a to abokina an gana jima min zama shin ka abokina ni shin gidan ku ba ni abinci ba yau abokina mutum mun kai ma gidan mu abincin nan mun a jira an yi abinci gidan mu sai ka taimaka ci da kai da ku ba ci abincin gidan mu ka mutanen gidan mu respect da abokina shi mutum wani mutum da abokina abinci ne abokina ga yin magana sai ya yi gaskiya gidan mu baya yin ci ba gidan mu baya yin ci ba kana ka abinci mutanen gidan ku gidan mu namu ne aka abinci abokina kuma kana son kuma banci akan gidan ku aka abinci ka gane wani gidan mu baya yin ci je na da ma kuma da an ka aiko kanan kuma nan sai mai da mai baya ganin shi ta kun takara mako ci abun ta mu wannan ne na sai wurin maka da guda na ne so shi dawa amma gidan mu baya yin ci ba to mutum kai wannan abu tuna zuna ce to ba ka san ni musa kuma karga mu kuma a ta abu gidan mu kace min kana abokina ga wa adalci ga mun kai su ai ka san ma tare da kun ka sina yin yunwa kun kaga mun ka mun ci abinci ai kai ni gidan mu kai ko da an yi abinci gidan mu wawa ba na jin gaci a wai ba ne kan dan mi kace haka nan saboda mi ko ka je gidan mu kace abinci kaga na dai baka wayan gidan mu respect baka wa yayi na respect to sai alanta na baka shin ga abokina shin wuta maka mai musu respect kai ga abokina shin na musu respect abokina ko lokaci ne zuwa musu respect wanda ta kamata abokina kuma abokina yau ne ki tare da kai ina faɗa maka kanka ni da abokina baka wayan gidan mu sai a wata wannan ni da abokina ni yan wannan ta ne kai shi ka ta in abin fata ajima ka hudu mun mu ta abokina an kuma ba ka da kuma ni sai yin wa gaji ina da yin wa kana da karbo wurin mutum sai ga rogo abokina karbo shi karbo na wata shi karbo mutum da shi abokina to abokina ne taimako ai to gidan mu kai ran ya abinci abokina karayawa ni an kai gidan mu in ka zuwa ba aje ba kwanakin wace ba a to idan ina kana dogon waya ce to nace maka yau ai ni gaskiya ma kuma ban kuma ci to gidan mu ma ina kan nan nan ma ka saki bida ban kuma da cin to gidan mu dan to kai musu an kai gidan mu ba ba to gidan mu ina kira ni ba ruwa na ni wa wana da aka gidan mu sai ina to shinkara na yi gobe kuna ci to shinkara ko mina za a yi ba kokon ma hada maka ma gida ni ba abokin kana ba ba kuma tun tuwon gidan abokina ta hankuri ni ba kuma tun tuwon gidan mu ba kuma tun tuwon gidan mu to ya raba mu abokina ne ce maka yau ai ba ruwa na to ya raba mu cin wai ai to gidan mu hakan na an ka to gidan ku kai ka ci to ba ya ka saka ka ci abincin ka mun an kai gidan mu kullu yana fice ka da ranar da dare na ku ka ci abinci da mun kai ba an kai ce maka ya hankuri kamar yau ai ruwa na abu to gidan mu kanan kana ganin shi a kai shi dan baki da mai da mina na kuma ka ce a babu wannan sai tun da ni dai zuwa kuma kiran gidan mutum ko dai ba da masa sai tan in an kai hankuri ni ba ka caga wo shi ke na wuki ni mun rabu da kai shi ke nan ba ni ba ka sai an yi akan to mun rabu da kai ha yayi